sharika lakalla tsarkakar rabbu shi ya zamo sarki a gaza mina Allah dan isar wanda kai mai sarki koko shi ne yayi maka waye wa ɗayan ku ciki sarki ni fa ban gane ba bazan ki san injiya aka faro ba kai salati Allah kuma cecin sunu kaza Musa abun kuma Adam na jiran nan yace masa babansa jikan Ibrahim ran kiyama ya zama macecinsa shi nake so Allah wanda zan so a ransa yana san sa rabbu kai ta salati adadin ni ba za na kiyasta ba ya Faduma Aizara Faduma ban kira ki da wasa ba dan kina amsawa na sani ban kama da ayimin ba dan ki ne mai wauta wanda bai san abin da yake yi ba in kika kyale ni uwar mu ban san ina kuma zan je ba dan sharu Ahmad Anwaru dube ni ban faɗi komai ba Faduma umma ya shewa Ahmad Hajji jani zaga min ila wutsumin sufi na jiyo a isar ka ice da dutse ruwa mu kira kifi da suna ta zubi ga wanda ya yi hidimar sawa kai sufi kowa ya'ya'e da jinin ka na gan shi ne fa a littafi muryatul muridi da ka karyata ni baka karanta ba ya shana barama ba zan fi kaunar kafi da ma'aiki ba dan yana san shawa kan ba zai nuna naki ma'aiki ba yaya mata zai ki ubansa bari dai ba za su fahimta ba dan yana son annabi ni ba zan boye kaunar in yasu ba dan yana son annabi shi yasa ni ba zan bujire mai ba a yakin wutansa assalamu alaikum mujin Khadijatu banga kamar kai ba assalamu alaikum mujin su Aisha ba kai tamka ba assalamu alaikum mujin su Hafsat da kai ban san wani ba assalamu alaika ya fa arshe rasulu ina duba na faɗa ne san da suke gwadan san ka ban zama mai ba ya annabin dabbobi har wa yau rabbu bai maka tsara ba wai na wani in har ga kaya wanda bai taba sako ba yaya ma ga annabi zan rike wanda bai fi sabi ba ko cikin kaya na fi son sabari ku ji ku duba in na sanya baki kuma ai ba a ce ba ban sa kaya ba ni na tuno ne sanda kana dan shekara 4 gungoyo kun Halimatu Sadiya ana gobe za ka fito kiwo sai tumaki tun da suka ji an ce da kai za a yi kiwo tun da dai suka sulwanta da junan su ga ladabin kiwo sun ka ce ladabi tilas ga sarkin da bai tauko duba to tsaya bar mamaki da kayan su suka yo layi yan maza suka yo dama tumakin su na ji hagu sun yi har suna wani fareti suna kaɗayanta cikin bayi in ka ce ba ka yi ga tumaki da rago duk sun yi kin tsawatattu har raguna bai bari su yi barna ba manzan Allah aka suka je kiwo fashe ma wuta ga abin kallo dan abin kiwon ma na ga ya doshi zaki tai kallo zakin da yake kashe al'umma ga mutane na kallo sai ta doshi ma'aiki ta yi gunji ga wanda da ya bullo kwarjinin sai ya sa su ma ga Jibrilu ba ga mutane ba dan ta zo ta gaban Mamudu Shema ta shiga rudani sai kawai zakin ya zube gaban wanda ba shi da nuksani sai ta ce ladabi tilas ga mai jura raunin mai rauni sai ya ce mata menene dalilin ki yanzu ki dan bani na kace bayan Allah ta furta ba ta yi masa toke ba sai ya ce mata ki hakuri dan gaskiya ba kyauta ba sai ta ce ya manzo na bukatu gare ni kayo duba sai ya ce mata menene bukatun ki ban yi rasawa ba sai ta ce masa sanya ni a aljanna ban yi fa bauta ba sai ya ce mata na baki ta ce godiya ban daina ba
da shi na ya ba maka jaki, an saka masa memorin basira daban da na duk jaki. Sallamawar jaki gunka su ma ba su maka turje ba, manzon Allah. Ai ga da moyan kake yayi shaidar ka sanda ya zo gunka, naji zaki ya turo ma'aiki a zo abi bayanka. Sai ya ce wa makiyayi ka je gun Muhammadu gatanka, sai ya ce ya dabba na ya ce zan tsare maka suje ka. Zaki ya gaba ajiyan tumaki in ba na ma'aiki ba, wayo Allah. Naji tsuntsaye ne ke bisharar zuwar ka ga junansu, yan ruwa kifaye ke iyo ke yaban ka mijin Hafsu. An yi masan mu a cikinta ta bayyana maka kaidinsu, har maciji ne ka hana wa Sara ta ce maka ta gamsu. A gari na Madina wanda burgewa ban ji kamar kai ba, rakumi ne rannan an ka cuta gare ka tayo kara, taimakon da kake a gare su dan na ji labarin kura. Mustapha Dabbobi ji suke yi da kai ya mai gyara, masu yin halin barna cikin su kame su ta gyara, har ka nemo wa'yan suka baiwa aljanna ba su yi bauta ba. Ai kai ka dau nauyin Allah ma'aiki baka ji da nauyi ba, ka rike ragama na mala'iku baka nemi ka huta ba. Annabawan Allah kai kake jan su ba su budurce ba, ka na gamu mutane wanda halin mu bai wuce barna ba. Kai ka tura halin mu ka kai mu ba mu furta mun gode ma ba, abin takaici ne. A hakan ga aljannu kana jan su ya kake ne fardi, sai ka ce har dabbobi ba zan bar su ba ni ne hadi. Da rashin kan dabba kai ka saita su ɗai kake kai fardi, kishiya ba ka ɗauka da ka zo su kan zama ladi. Babu numfashi na ɗaya da nai ba ga san kama aiki ba, ina son ka ya Mustapha. Ƙaro min su da sun ce ka sa kuma in jure, taimake ni masoyi na ka sa dukkanin wani in ture. Sa idan zane in yi dan ka san burge kowa in kore, dauke jiji da kai da ya cire mun hawaye na share. Dan mutuncin sayyidina Ali ni ba zan bar kuka ba, kawai ka dube ni kawai ka dube ni. Ya mai gani mai ji Allah ka shaida da sansa nake kwana, san ma'aikin nan asali da shi an ka kwaba halitta na. Shi yasa kofar barahama nan ne nake aje kayana, wai a yage hoton wanda ke son ka yau shi ne kauna. Mustapha ba ka kyauta ka kwace ba ka kuma fara ba, ya barhamu. Ila na Ismaila wanda bai bar baki ya rike farba, kuma ban fifita bakin saman shi farin da farare ba. Ga fari kuma ga baki ai bakin babu ba domin farba, me ya kawo alkalami idan ba saboda ruwa